ai wallahi Allah Allah ne shi, Allah Allah ne shi, ko da mu ko babu mu Allah Allah ne, ba mu muka mai da shi Allah ba, ko babu mu Allah Allah ne, gabannin a yi mu Allah Allah ne, bayan ya halice mu Allah Allah ne, in mun bar duniya Allah Allah ne, a filin kiyama Allah Allah ne, in mun je aljanna Allah Allah ne, kuma Allah har a aljanna muna neman taimakon Allah, har a aljanna muna neman Allah ya taimake mu, babu inda ake rabuwa da neman taimakonsa. Shi yasa in muka bauta Allah jama'a ribar ta mu ce, ba ma yi wa Allah gata don mun zama musulmai da kwarai, a'a mu muke wa kanmu gata, amma Allah ba ma masa gata, don ko ba mu ko da mu Allah Allah ne. Amma yau in ba kwanan aran ma baya nan, in na zauna nan ni ba mai tafsiri ba ne, zaman ku ne da zaman aran ma mai da ni mai tafsiri. Ashe kenan ku da aran ma kun mai da ni mai tafsiri a zaman nan, to Allah ko mun amince ko ba mu amince ba, ko muna duniya ko ba ma duniya, Allah Allah ne.